sai ka rasa ma me za ka faɗa a ƙasar nan. Wai an ce ɗan sandan da ya fi kowa iya kama ɓarayi ne ko? Shi kuma wai ana neman shi a wata ƙasa. Ke me wannan kuma? Kuma yanzu in ka buɗe social media kowa ya zama alƙali. Yana hukunci akan a'a bayi da gaskiya dama, a'a yana da gaskiya. To ina ruwanku a ciki? Yaushe social media ta zama kotu? Ko da yake dama a social media aka yi ta tallancewa a'a ya iya kamawa ya yi kaza da duk waɗannan abubuwa sai mun fa dawo mun gyara su. Ni idan da za a bani dama zan ba da shawara in babu doka to maza a yi ta a ƙasar nan. In babu doka ta cewa jami'in ɗan sanda ko jami'in soja dokar ƙasa ta hana shi ya shiga social media da uniform ya yi magana ko kuma a maimakon karan kansa ko a maimakon rundunar soja ko a maimakon 'yan sanda da kayan soja da shi ba shi ne PRO ba. Me yasa ake samun PRO na soja? Me yasa ake samun PRO na 'yan sanda? Ba akwai mai magana da yawun 'yan sanda ba? To shi kadai ya kamata ya shiga social media ya yi magana. Amma ka ce wai wannan ɗan sanda ne, DSP ne ko kwamishina ne ko kaza ne a shafinsa na tuta yana magana yana kaza da kaza da kaza. A ya je operation ya ci nasara bai ci nasara ba. Duk wannan a bari soja, in soja ne shi to sojan su fito su yi bayani a matsayin hukuma, 'yan sanda su fito su yi magana a matsayin hukuma. Amma mutum shi ƙaramin ɗan sanda ko tsakatsakin ɗan sanda ko ƙaramin soja ko tsakatsakin soja to ya daina magana a social media da uniform. In zai yi magana a matsayinsa na mutum to ya cire rank ɗin shi, kar ya ce ASP Muhammadu misali, kawai sunan shi Muhammadu, to ya je ya faɗi komai. Amma idan ya ce ASP har ya sa ɗan sanda, ya sa rigar 'yan sanda, to ya zama aikin 'yan sanda ne suka tura shi wannan aikin. In ban dace ba Allah ya sani daman ni malamin alkur'ani ne. Allah ya sa mu gama lafiya.